Ta gashi nan ake wata ga wata. Ta dai Shek Malam Aminu Daurawa ya ga ta kansa. Dalilin tsoma baki da kuma yunƙurin hana 'yan arewacin Najeriya yin zanga-zanga a game da matsalar rayuwar nan da ake fuskanta. Ta dai 'yan kudu da kuma dukkanin wani yare sun shirya domin yin wannan zanga-zanga da kawar da wannan ɓatacciyar gwamnati da ke zaluntar 'yan arewacin Najeriya ko mu ce kaf ma Najeriya gaba ɗaya. Amma dai inda lamarin ya fita asara shi ne arewacin Najeriya. Mutanen da muke ganin darajar su, ganin ƙimar su, ganin mutuncin su, su ne waɗanda suka fi kowa da kowa wato domin suka cewa sun yi yunƙuri sa'annan sun fidda ƙarfin su sa'annan sai magana kamar yadda ake saurarar su an ji su sa'annan fasin wannan zanga-zanga da ake shirin yi. Amma sai dai wani abu ɗaya da ba sani ba, a halin yanzu zukatan 'yan arewa sun bushe sa'annan mutane ba a taɓa saurarar su ba domin sun gano da cewa da yawan su akwai sa hannun su wajen ɗora wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma a sannan ana zargin cewa ana ba su wani kuɗaɗe domin su ga cewa sun yi amfani da ƙarfin su da kuma ganin mutuncin da ake musu domin hana mutane yin wannan zanga-zanga, sai dai sun sa kansu zagi da baƙin jini. Dukkanin malamin da ya fito sa'annan ke ƙoƙarin hana wannan zanga-zanga ba abin da ke karɓa face zagi da kuma abubuwa da dama wanda ke ja mai baƙin jini. Idan suna so a ci gaba da ganin mutuncin su, kare musu ƙimar su, to su yi shiru akan wannan magana domin addinin musulunci ma ya amince idan aka zalunce ka ka ƙwaci 'yancin ka ko da kuwa azzalumin shugaba ne, ya kamata ka bijire mai akan zaluncin da ke yi ma.